Zucca. Sa ƙarya a cikinsa baya dadewa, kai jimri da yaɗar su kai furtawa. A cikin biyu ɗaya in kai za ka rasawa, farin ciki kyawun tunani gare ka zai yi gushewa, ka kasa gane ainihin abin da ke sa ka kai ramewa. Cikar kamala ne so idan an gina shi da gaske, abun aduba ne wanda soyayya wa sarki. Shigarsa illa ne a jiki ba kayan silke, hidimarsa aiki ne dole zai mai da kai don aiki. Komai nasa daban ne dole ne so a yi masa take, tunani mafarki zancen zuci da ake so ne. Asalin kowa soyayya farin ciki ce, ba ta lahani ga wanda cikin ta yayyo dace. Hargitsin ta san ba a ganewa a kwatance, zuciya da jiki da nauyi kaɗai ke iya tantance. Mai yinsa da gaskiya ko gurin Allah nasara ce, mai aikata barna cikin ƙauna ba laifi magance. Soyayya don Allah wannan babbar riba ce, ka so a so karace ne farin cikin zuci da baki. Shi so baya duba ga babba ko yaro, akan sake yin yau sanani har horo. Asalinsa ne ake har haɗa jama'a har taro, ka bar kasar kamatar da kake so can nesa ka horo.